Alaikum salam. Alhaji Aliyu. Na'am. Ya aka ji da Ya jama'a hanya. ya yara kuma alhamdulillah. Madalla san da zuwa. Alhaji kamar yadda ka sani yaron wajen mu Garba shine ya wakilto ni domin na zo na same ka akan magana ya gurinka. To gashi ku alhamdulillah na zo na same ka domin mu ji cewa an yi mata miji ne ko kuwa, sannan daga baya yake tabbatar min da cewa kai ne ka ce ya turo magabata. Wannan gaskiya ne, ni muka magana da shi na ce to je turo manyansa to kuma gashi kamar inda ka zo din. Gaskiya ne. Kuma nan akwai wani abu ne kuma? A ai shi ne dai magana? Shi ne. To gaskiya da na aminta da abu saboda yadda na ga yanayinsa kamar yana da hankali, to sai kuma daga baya sai na samu labarin akwai matsala a tare da shi. An ci yaron nan aure sake yake yi, in ya aure yarinya ba tafi kwana 7 ko 10 ba sai ya rabu da ita. Wani sa'in ma yakan ci zarafinta har duka ko da zagi da cin mutuncin iyaye. To sai na ga dai ba wani abu ne, dama dai shi aure abin da ake bukata tarbiyya ake bukata, kuma kana yin aure don hankali kwanta ba don hankali tashi ba. To tunda na haka na ce to maganin kada a gani kada a ji to kada a yi, isa na ce to gaskiya a haƙura da abin nan idan dai babu damuwa. Gaskiya ne wannan hali tabbas na Garba ne, amma fa ban tako kafata na zo gurin nan ba sai da ya matsanta min, sannan na gindaya mai sharuɗa kuma ya tabbatar min da cewa tabbas ba zai kuma ba, kuma an yi na farko an yi na ƙarshe, sannan na yadda na tako na zo wannan guri naka. Haka ne, ba a canja to suna, kuma irin wannan abin dama kwan gaba kwan bayan shi ake gudu. Kuma shi irin wannan rayuwa hakan dan adam zai yi abu ya ce ba zan sake ba kuma a kuma ya sake, a ce ba zai sake ba kuma ya sake. Ni na ga dai abin da ya kamata dai a yi haƙuri, in kuma da wani abu daga baya sai mu ga yadda za a yi insha Allah. Halin mutum shi yake siyar da shi, tunda abin ya faru haka Allah ya sani, yadda ya nemi in zo gurin ka na zo, kuma Allah ya gani yadda muka yi da kai zan je shi ma in sanar da shi yadda muka yi. To na gode. Allah ya daɗa zumunci. Allah ya daɗa zumunci. Ikon Allah. Baba shi da kansa bai ce na turo ba. Shi ya ce ka turo, kuma shi ya ce ya fasa baka ba. Wannan dalilin shi yasa tun a baya maka ringa maka faɗa ka gyara halinka, na gallaza wa matan da kake aura. To ga labari yanzu ya bazu a duniya, hatta kai munzalin da idan ka je neman auren ma ake hana ka. Kuma daman an ce idan kunne ya ƙi ji to ido ba zai ƙi gani ba. Amma ni abin gaskiya baba, shi ma inda a ce ba tsoho ba ne dattijo ne, bai kamata ya magana mi'ara ko ma baya ba, tun da shi ya ba da umarnin nan ya ce in turo magabata na, kuma na zo na sanar da kai. Kaga ko wannan tashin da ya kai ya kamata ya duba darajar girmanka ya ansa wannan abin, ba kuma ya juyar da abin ya ce ya canza shawara. To waye ya jawo? Ba bakin halinka ba ne? Da muke gaya maka muna cewa hantarar 'ya'ya mata da kake aurowa wani zubin har da duka ba daidai ba ne kake ji, kuma yanzu kake zancen wai dattijan ba na kirki ba ne. To kai yaron kirki ne ko kuwa a duniya kawai saboda kai aka yi sai yadda kake so za a yi maka?
to amma baba tunani nake kasan shi ungwama wani abu ne haka bata taba hada ni da shi ba tunani na ko wani bayan ya bani wannan umarnin kuma aka samu wani wanda ba hannun jarirai yake da shi ba ya masa wani isani zai iya canza in wannan ne baba ni ma sai na canza na dan ba da wani abu dan dunkuli baba a kai masa an haka tunanin kenan a wannan bakin halin naka ko arzikata ta ka zama akwai ɗan halat ɗin dattijon da ba zai ɗauki yarsa ya baka ba ko da ka zama ɓalle-ɓatar ɓantari-ɓatar a kan dukiya wanda saboda tarinta bai san kanta ba sai dai ya gutsuro ya kashe daɗin zama da manya kenan dan ban taɓa jin wannan hausan ba sai yau gashi Allah ya sa ladabi da bai ya sa na ji wannan hausa ni ma na ƙaru kaga ka je ka canja halinka in Allah ya yi da rabanka sai a samu a wani gurin amma dai wannan ta kuɓuce. Na sani komi kaddara ce idan Allah ya kaddara man dama matata ce babu makawa sai na aure ta amma tunda Allah bai kaddara matata ba ce ba yanda zan yi dole in haƙura kuma kamar yadda ka faɗa na san ina da kuskure Allah ya bani ikon gyara hali. Na gode Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri na gode Allah ya zaba min da wanda ya zama alkhairi. Auren so in aka yi za a fi so a zauna auren so in aka yi ba a son fitina auren so in aka yi ai zama na lumana auren so in aka yi ba a son rabuwar juna kada ka cuci matar kakar ki cuci mijinki auren so auren so auren so shi dai mugu azzalimi bai ji daɗin halinsa ba shi dai mugu azzalimi bai ji daɗin rayu. Malama Zulfa zuwa na yi dama an dan baki hakuri akan duk abin da ya faru a baya in Allah ki mai da komai ba bakin komai ba ya riga ya wuce in Allah ya so ya da abin da ya faru da kan da ke ba zai sake faruwa ba zuwa ne a samu malamai da Allah dan gyara maganan auren nan tunda ba uku ne miki ba biyu ne har yanzu da rabuwan inge ai da kunya ka zo ka ringa bani haƙuri wallahi akwai kunya a gurin ka dai sai da ka gama cimin mutunci lokacin da ka gama cimin mutunci ni wani irin kuka ne ban ba akan ka yi haƙuri ka ce ka sake ni in fita in ban maka gida wai ina mun shari ne wani mun shari nake yi sai yanzu da duniya kaga babu sarki sai Allah shine ka da ka ce wai ni yanzu in koma gidanka ni ko me zan yi da kai can ka gada ka je ka nemi wata amma ni yanzu na fi karfin kanka ka duba sama da ƙasa ka kalle ni ka gani ya riga ya wuce zan gyara kuma Allah ubangiji subhanahu wataala ana masa laifi ma a nemi yafiya daga gare shi gafarta ba to dan me mu bai ba za mu yi ma junan mu yafiya ba ga ka kalle ni sama da ƙasa wallahi ni yanzu na fi karfin ka sa a zuciyarka baka taba gani na ba baka taba aurata ba ka kalle ni sama da ƙasa da na fito daga gidanka me ya ragu a jikina ni yanzu na fi karfin ka je can ka nemi daidai da kai ni ba sa aka bace zan gyara dan Allah ka nemi daidai kai ni yanzu na fi karfin zan gyara dan Allah yanzu haka zaki mun zulfa ya gida ya aiki to zuwa ne in gabatar miki da kaina kuma in gabatar miki da san da nake miki a cikin zuciyata ba kuma zuwa ne in miki ƙarya ba ba kuma zuwa ne in miki in yaudare ki ba ba kuma zuwa ne in cika ki da surutu zuwa ne da niyyar aure ki don ko yanzu na samu dama daga wajen mahaifinki to a shirye niki tsam in zo a yi aure na ji daɗin wannan kalamin naka amma ka bani lokaci zan yi shawara ni fa ba kasafai nake son in zo da magana harka musamman ma harka ta aure ta ra'ayin sannan manzo sallallahu alaihi wasallam in ji kuma an ce sai an wani dauki dogon lokaci an shawarar yawa kuma Allah ya so ya yarda ma ni ne insha Allah yawa bye
Ya gida. Wato Fauziya ina son ki fahimta. Zuwa gurinki da nake fa ba wasa ne ke kawo ni ba. Fauziya ni aure ne ya kawo ni gurinki. Saboda haka ba na son ki ne wani abu a zuciyarki. In kin sa ko wani abu a zuciyarki gaya mu. Babu komai a zuciyata ni dai wani abu ne da ke zuciyata kwaya ɗaya ce. Me? In Allah ya sa ka aure ni ka kama min gidana ni kaɗai. Wannan Fauziya abu mai sauki. Ni abin da zan ƙara miki. Ina da mace. Ina da mata aure. Har da 'ya. Babu matsala? Ba ni da matsala kan wani. To ni miki alkawari in dai kika zama matata sai unguwar da kike so zaki zauna. Na gode. To ma ni yanzu komawa zai. To ba matsala. Ya dan wannan bayawa. Da wani hidima kuma haka? Kya sa kati. To na gode. To ma da. To ma da. To kai da gida. To ma da. Sanna zuwa. Yawa, ya mutanen gidan? Lafiya. Duk suna nan lafiya lauko? To da fatan dai kin yi shawara. Gaskiya na yi shawara gaskiya aure na da ka gaskiya bare ba domin iyayena sun yi bincike gaskiya sun tabbatar kai mai aure sake ne. Ai dan adam yana canza, na kuma canza daga wannan halin na. Hali na yanzu ya dawo ni da wannan abin har abada. A gaskiya bare ba ni baran iya bijirewa umarnin iyayena ba. Gaskiya ba sai ba. Kuma ba cewa nake bijirewa umarninsa ba, amma gaggawan suka shawarar ne da kuka yi a kaina. Shine to ya zan yi bai zan tsaya ina bata. Alaikum salam. Barka da dawo. Yawwa. Wanda zuwa. Yawwa. Ya hayyu ya qayyum. Ka. Sannu. Yawwa. An sha ta duniya ke. Wallahi tallahi. Ai ta ce ka fita. To ka sha kwaram yake. A shi ne kai. Shi yasa nake ta baka barka da zuwa mai gida. Yawwa. Ya gidan ci kudi ma kana gida. A ba komai sai alheri. Masha Allah. Me zaki mana ne? Ka bari idan ya nuna da sauki sai idan ka kwashe maka bakinka kuma shi ma shaida ne. Allah. Allah kuwa. Masha Allah. Ai da na sha yau baka sha a gidan ka. Alhamdulillah. Yawwa sannu kare. Umma, na fito zan tafi. To a da lafiya Allah ba da sa'a. Amin amin. Sai na dawo. Yawwa. Kuma zai kaje? To alhamdulillah. Kin ga kaya tsinke gindin ka ba. Dama so nake mu waye gari a gidan nan daga ni sai ki. To Alheri ne da mana. Allah ya tabbatar mana da shi. Shi alheri in ya doso mai gida bai gaya wa mata ba to ya zama buta. Haka ne haka ne. Madalla ita kuma mace alheri ta hau mata bata gaya wa mijinta ba to ta zama tantan. Gaskiya ne. Ko godiya. To abin da na tsaya ne lissafi na hanga na kuma hangowa na gande ni so nake kullum ki huta. Ta. Furin fujiman nan ya yi yawa gwamma ki samu abokiyar wannan taimako. Aure zan sake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane zaka sake amarya ba mai gida. Muna zaune lafiya? Haba mai gida. Me yasa ku maza ba ku da amana ne? Tsakaninka da Allah yanzu wannan gansame miyar budurwar take gabanka baka kawar da ita ba kake kokarin ka shigo da wata gidan nan. Idan da shuru nayi kiga an taho ana kida ana kan a ce matar ke ce mata alanci kin gana na tufi ki. Billahi lazi ko kayi shiru sai na ji tunda maganar duniya ai ba buya take ba. Me ake da wata kishiya ko ta Madina ce me za a yi da ita? Madina Iye? Yau ba zan gaba wahala da kai shekara da shekaru tun baka da komai. Wannan ka ɗaya rigar ka ɗaya nake tare da kai. Yanzu kuma tunda Allah ya sa an yi arziki ba sai a kawo miki aboki tayawa ba. To wannan har aiki ne a gidan nan mai gida? Ni dai in dai dan aikin cikin gidan nan ne ka bar da shi ya kashe ni. Ko tuwo kake ko nama kake ci kullum aka ce dai ka ci da safe ka ci da rana ka ci da daddare. Ai za ka zo kaɗan sirka. Don haka in kana so a zauna lafiya a cikin gidan nan tun wani ka janye maganar auren nan na rantse da Allah da Annabi. Bukar wai kenan. In ka ga dama ka bi inda majanda amma ba a gidan nan ba za ka kawo min kishiya ba. Duk abin da ne billahi la ilaha illa hu akan ki.
sai ka je a cikin ya kai kasuwa. Wallahi tallahi ba dan na ranna zuciya ta ba in ba farɗe shi da wukan nan ba shegiya nake. Ni za ka kawo wa wani hankali shekara da shekaru ina fama da kai da akwai da babu sai yanzu na zaka na fara ga hankali na fara kwanciya kana da ɗaya budurwa ba ka kawo da ita ba sannan za ka ce za ka yi wata kishiya. Haba su haba na gaya ma ka daina fada ko ka daina fada ko ha kayan kafu karfin mutum sai me zai da kai nan o kanshin kake nema kenan ka daina kar ka ƙara yi na gaya ma ka tashi ka tafi sabgarka tafi can dajin kwatar kai kokari ka ɗebo wannan magunguna da na gaya ma kai kuma halgo ka daina shiga sabgarsa idan ina abu na yi bakin bil'adama ku daina zuwan mun ku ne mun kokawa ku daina zuwa yi kokari tashi kai kuma su guraje ka na me sai ka kuma yau ki sauri kakka dade bil adama me ke tafa da ke Allah gafarta boka ni dai maganar mijina ne take tafa da ni aure yake so ya kara ya min kishiya shi da nake so a rushe zancen nan a shiriritar da al'amarin ya dawo mu zauna lafiya in ya so ita matar ta kara ma gaba ta bi duniya an gama kine mana abin da muke so mu ma dole mu muke abin da kike so haka ne kwarai ke nasu ne su ma naki ne haka ne to ki daina wani jin tsoron su yawwa suna zuwa ne domin su shiga jikinki ko me mijin zai miki bai isa ba za su kare ki to haka nake so a yi a shiriritar da zancen kawai ya ji baya ma kar kowace mace ma ya daina kallo an gama ki ba mu kwana uku. Kwana uku? Ajiye nan, ajiye nan. Ɗauki. Aiki da ke ɗaukan zaka. Ba hakkin ka bane. To wanda aka aika. Ka musu magana zan wuce. Maza tashi. Ki je ba kwana uku ki dawo. To shi ke. Yau. Allah taimaki. Yawa. Maza na ganin ka. Dambar ba zan iya rike ka ba na ga ka daɗe gambar Salamu alaikum. Haba bai Allah, ina ta tsayar da ke ki tsaya ma ki saurare ni ki ji me ke baki na kin kasa ki tsaya. To ya za ka tsai da ni a titi baka san al'adar gidanmu bace ba a gani na tsai da ni akan titi sai dai mutum ya biyo ni gida. Ai kin san rashin sani ya fa dare duhu. Ban sani ba. Inda na sani ai ba zan haka ba. Kuma wani abu in baka yi masa shigan sauri ba ya kubce ma ai ba za ka sake haduwa da shi ba. Ki yi hakuri bai Allah. Ni ma ba na so na karya doka. Musamman ma dokar Allah gudi nake kan in karya ta saboda in samu zaman lafiya in je in samu Allah salin alin Allah samu lambar waya kan karya muku dokan gidanku ba dai umarni ne na iyaye to mu muna son abu umarnin iyaye to shikenan nagode ni ma nagode sai mun yi waya nagode Allah sarki shikenan yanzu kin ce in bari in na bari shikenan kin kubce mu na gajiya. Adalla. Ya mutanen gidan duk lafiya kuke? Lafiya kalau amma lafiya malam kai ko kana kira na? In san in kika ji kira samu ne amma ban da kiran dan sanda. In san kiran dan sanda karshen ta wani ne ya kai karan ki. Haka ne. Ko kuma bincike ake a kanki. Tabbas. To ni duk ba wannan bane. Zuwa ne in bayyana miki dan banzun zurutun son ki da yake cikin birnin zuciyata. Ina jin ka in dai dan wannan ne ba matsala. Amma gaskiya sai na yi tunani a kai. To, baiwar Allah yanzu kika ce za ki yi tunani, ai ni ma bari na za ki yi cikin tunani. Gwamma dai in tunanin kaga zai fi komai da tunani ai ya fi. To amma in wani tunanin ya yawa sai ya zama cuta ko ya zama hawan jini ko tun kamar shawara ce tun ana baki na arziki har a koma ana baki ta tsiya. A'a ba na fatan haka ba. Ni dai fata na samu karɓuwa a cikin gurbin zuciyarki. To shikenan dai yanzu dai sai dai ka ji daga gare. Ba komi. Shikenan zan shiga gida. Ba komi. Sai an Ba komi. Kina da akawun ne miki transfer? Akan kuma
To zan buɗe miki kakki damu. So in aka yi za a fi so a zauna. Auren so in aka yi ba a son fitina. Auren so in aka yi ina gajiya Ba gajiya. ya aiki Kuna nan kalau? lafiya lau na san biki siyo da ni ba ko Gaskiya ban gane ki ba. suna na lami makociyar garba wanda za ku ba ya ku aure To Allah sarki ya kuke? lafiya lau Ayya sannu. Jin da lafiya ko? ina fa lafiya ana neman a rufe akuya da fatan kura kuna ji kuna gallo za ku ɗauki garba ku ba wa yarku mutum ne fa mai aure saki sati ɗaya kuna ba shi auren yarku ya mata cikin out Dama shi garban haka yake? halinsa kenan na ce ya kamata in zo in gaya miki ba don saboda komai ba saboda ciwon ya mace na ya mace ne Ai ko ba za a fara ba. Ai abin da baka ji ba shine matsala. Amma abin da ka sani ai ba za ka bari ya cuce ka ba. yawwa to ni dai zan wuce Haka ne fa. To babu laifi. abin da ya kare rayi To shi ke. ba mu alkhairi Na gode. Ki sauka lafiya. Baiwar Allah. Ta hange min matsala. Ummi! Na'am. Ummi! Na'am. Ina fatan dai duk abin da bako nan take faɗa kina jin mu. Umma duk ina jin maganganun da take gaya miki. Ki daina yarda da irin waɗannan zantuttukan da ake zuwa ake gaya miki. In ma hakan ne, in an yi auren dalilin ya aure ne, sai ki ga ya shiryu tunda shirya ai ta Allah ce. Amma kake yarda ma wannan zancen yayi tasiri a zuciyarki gaskiya umma. Haka ne fa ko? To ke da umma da baki gane ma hakan ba? To shi kenan. Kuma na ga alamar ma kaman budurwa ce ko dai ita ma so take da shiga. To irin su ma ai irin wayanda suke zuwa su kwace su Gaskiya ce ya kuma haka ne ba ummi. wallahi haka ne umma ai Gashi ki je ki ci gaba da kugar ki alquran na gano. Kaji muna bukar yarinya na. ni da man ina jin ku. Kin ga yarinya ta bi da ma lissafi. Ni ai na hau na zauna.